أنشياني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم جماعة. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. السلام عليكم. labari ya zo mana sahihi an ga watan shawwal, gobe za a tashi da idi babu azumi tun da watan ramadana ya kare yau. Hukuncin da aka ba mu dama aka je biruyati adilaini au jama'atin mustafidatin, wata yana tabbata ko na ramadana ko na shawwal in an samu adilai guda biyu sun ce sun gani an tabbatar da adalcinsu, ko jama'a mustafida. Jama'a mustafida inda take farawa daga an samu mutum biyar baligai masu hankali, to shi an samu jama'a mustafida. In an kai jama'a mustafida ko ba a binciken adalcinsu. To a nan yanzu a nan cikin garin Bauchi mutum 8 sun gani, a liman katagun kusa da mu nan mutum 10 sun gani, ɗaya kan ma yaron gidanmu ne. Mun samu labari a Gaidam Yobe kenan, mutane da yawa sun ga wata. Mun samu labarin waɗansu sun kai labarin an ga wata a gidan Shehu Ibrahim wajen khalifarsa a nan Yobe din da har yanzu. Jama'an Zaria sun aiko mana sun ce sun ga wata. To labari ya same mu an ga wata a Kebbi ko? A Kebbi ko? Ya wuri. To tun da yake jama'a da yawa sun gani, garuruka da dama, ba maganan jama'a mustafida mutum 5 adilai masu hankali, mutum 5 masu hankali balagagu ba. To lalle tun da Allah ya wajabta mana azumin watan Ramadana, ya ce kutiba alaikumus siyamu, wajibi kenan, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. To ayyaman ma'dudat ya fassara da shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. To kowane wuni na Ramadana wanda Allah ya wajabta mana, martabarsa akalla wata 2. In ka ci abinci da rana da gangan ko karya azumi da gangan kana baligi mai hankali, to dole sai ka yi azumin wata 2 a jere ka nan ka biya wannan wunin guda ɗaya da ka ɓata. To wannan wata mai irin wannan daraja ya ƙare yau. Gobe kuma shawwal ne, shawwal ma za a ba shi daraja irin na Ramadan ne, ko za a ba shi suna irin na Ramadan ya ɗauka, kuma ba a azumi ranar idi, an hana. Saboda haka gobe mun yarda da wannan gani na waɗannan jama'a, za mu tashi da shan ruwa insha Allah gobe. A watan Ramadana ya ƙare, muna fatan Allah ya karɓa mana abin da muka yi, mana gafara, ya yi dukkan bala'o'i. Allah ya samu zauna lafiya. Da mun samu labarin sahihi da wuri, da sai mu dage mu gaya wa sarkin musulmi ya yi magana a rediyo. To ba mu samu labari da wuri ba. To an samu waɗanda suka samu labarin da wurin sun je sun gaya masa ce shi ya riga ya yanke shawara, ba zai canja maganarsa ba. Saboda haka tun da Allah ce kar a yadda a yanke hukunci a gaban Allah ba wanda ya yanke ba, kar a yadda a yanke hukunci a gaban annabi ba wanda ya yanke ba, kowa ji tsoron Allah kar ya yi haka. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Saboda haka Allah ne ya wajabta mana azumin watan Ramadana, ya zama rukuni daga cikin rukunan musulunci.
ta watan ramadana din ya ƙare yau, saboda dama an ce yin adalai guda biyu sun gani shi kenan wata ya tabbata. Jama'a mustafiza kuma balle jama'a masu yawa irin wannan, an ce a Zariyan wajen ƙauyuka wajen 3 ne suka kawo labarin sun ga wata, cikin gari anguwa wajen 3 ne suka kawo labarin sun ga wata. To saboda haka tun da yake an riga an ga wata, a Allah da ya faralta mana wannan watan ya ƙare, mu fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya mana gafara, Allah ya yantar da mu, Allah ya yi mana bala'in corona, Allah ya sa mu zauna lafiya. Saboda haka Allah ya so da an yi labari da wuri da mun faɗa wa sarki musulmi ya yi magana a rediyo, to ba mu ji labarin ya tabbata da wuri ba, kuma tun da yake ya riga tabbata da babu watan ramadana din yau, daga yau ya ƙare, gobe ba shi ba ne, gobe idi ne, ba a azumi ranar idi, an hana. Saboda haka gobe insha Allah za mu tashi da shan ruwa, ba za mu tashi da azumi ba tun da gobe ba ramadana ba ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم جماعة. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. السلام عليكم. labari ya zo mana sahihi, an ga watan Shawwal, gobe za a tashi da idi, babu azumi tun da watan Ramadana ya ƙare yau. Hukuncin da aka ba mu dama, aka je biruyati adilaini au jama'atin mustafidatin, wata yana tabbata ko na Ramadana ko na Shawwal, in an samu adilai guda biyu sun ce sun gani, an tabbatar da adalcinsu, ko jama'a mustafida inda take farawa daga an samu mutum 5 baligai masu hankali, to shi an samu jama'a mustafida. In an kai jama'a mustafida ko ba a binciken adalcinsu. To a nan yanzu, a nan cikin garin Bauchi mutum 8 sun gani, a liman katagun kusa da mu nan mutum 10 sun gani, ɗaya kan ma yaron gidanmu ne. Mun samu labari a Gaidam, Yobe kenan, mutane da yawa sun ga wata. Mun samu labarin waɗansu sun kai labarin an ga wata a gidan Shehu Ibrahim wajen khalifarsa a nan Yobe din da har yanzu. Jama'an Zaria sun aiko mana sun ce sun ga wata. To labari ya same mu an ga wata a Kebbi ko? A Kebbi ko? Ya wuri. To tun da yake jama'a da yawa sun gani, garuruka da dama, ba maganan jama'a mustafida mutum 5 adilai masu hankali, mutum 5 masu hankali balagagu ba. To lalle tun da Allah ya wajabta mana azumin watan Ramadana, ya ce kutiba alaikum siyamu, wajibi kenan, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. To ayyaman ma'dudat ya fassara da shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. To kowane wuni na Ramadana wanda Allah ya wajabta mana, martabarsa aƙalla wata 2. In ka ci abinci da rana da gangan ko karya azumi da gangan kana baligi mai hankali, to dole sai ka yi azumin wata 2 a jere, ka samu nan ka biya wannan wunin guda ɗaya da ka ɓata.
to wannan wata mai irin wannan daraja ya ƙare yau. Gobe kuma shawwal ne, shawwal ma za a ba shi daraja irin na ramadan ne, koko za a ba shi suna irin na ramadan ya ɗauka, kuma ba a azumi ranar idi, an hana. Saboda haka gobe mun yarda da wannan gani na waɗannan jama'a, za mu tashi da shan ruwa insha Allah gobe. A watan ramadana ya ƙare, muna fatan Allah ya karɓa mana abin da muka yi, mana gafara, ya yi dukkan bala'o'i, Allah ya samu zauna lafiya. Da mun samu labarin sahihi da wuri, da sai mu dage mu gaya wa sarkin musulmi ya yi magana a rediyo, to ba mu samu labari da wuri ba. To an samu waɗanda suka samu labarin da wurin, sun je sun gaya masa ce shi ya riga ya yanke shawara, ba zai canja maganarsa ba. Saboda haka tunda Allah ce kar a yadda a yanke hukunci a gaban Allah ba wanda ya yanke ba, kar a yadda a yanke hukunci a gaban annabi ba wanda ya yanke ba, kowa ji tsoron Allah kar yayi haka. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Saboda haka Allah ne ya wajabta mana azumin watan Ramadana, ya zama rukuni daga cikin rukunan musulunci. Ta watan Ramadana din ya ƙare yau, saboda dama an ce yin adalai guda biyu sun gani shi kenan wata ya tabbata. Jama'a mustafiza kuma balle jama'a masu yawa irin wannan. An ce a Zariyan wajen ƙauyuka wajen 3 ne suka kawo labarin sun ga wata. Cikin gari anguwa wajen 3 ne suka kawo labarin sun ga wata. To saboda haka tun da yake an riga an ga wata, Allah da ya faralta mana wannan watan ya ƙare, mu fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya mana gafara, Allah ya yantar da mu, Allah ya yi mana bala'in corona, Allah ya sa mu zauna lafiya. Saboda haka Allah ya so, da an yi labari da wuri, da mun faɗa wa sarkin musulmi ya yi magana a rediyo, to ba mu ji labarin ya tabbata da wuri ba. Kuma tun da yake ya riga tabbata dai babu watan Ramadana din yau, daga yau ya ƙare, gobe ba shi ba ne, gobe idi ne, ba a azumi ranar idi, an hana. Saboda haka gobe insha Allah za mu tashi da shan ruwa, ba za mu tashi da azumi ba, tun da gobe ba Ramadana ba ne.